gane ta ba. Rabon ki da yin kwalliya kamar wannan an daɗe akalla in ba mantuwa ba ya kai shekara ɗaya. A'a mai gida ka bar wannan magana don Allah kar ka sa gari a yi mun dariya. To dai wannan ta yau rabona ne na faɗa ba mai kallon uwar gida na gangariya. Sa wani gardi ya ganki har ma ya yi tuntuɓe ya kai na gari na shi ya samu abun rayuwa. Kala shi da ke murmushin da zai sa ko da akwai kada zan fada ruwa. Yawa a'a irin wannan fara'a da gamsasshen murmushi ina hauka ne a ce in bar ki je anguwa. Na yi shiri na gama da ke zan je mai gida don Allah taimaka ka bar ni na je anguwa. Ki wuce in gani ki kare niƙabi kamar guda shida ya zamo bakwai ni zan miki jagora har mu dawo ba kya gani. Wato in je in faɗa rami a yi dariya in ma na gurde a zo a ce haka Allah ya yi. Sana'in leka mana muna da garada a nan sannan ba lallai gadar zaren ki ta haura ni ba. Wuce tare kawai in babu kowa sai in wuce bikin nan na yau shiri ba zai yi na fasa shi ba. Koma ga wani kato nan na zuwa ba zan bar Masa'udu yau ya gan mini fuskar ki ba.